once again. Gashi ina son mai kudi, gashi ana min gargadi, a cikin halayya ka zar kudi, ga fitina kuma ga kudi. Tuma sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan rana, kuma daidai wannan lokaci kai tsaye a cikin shirin namu na arziki a tafin hannunka. Wance sanye na ga addu'a kullum ana min gargadi. Soyayya ta di karatara, wata ma sai an yi hantara. Shirin arziki a tafin hannunka, shirin da ke zuwa da kafar labarin garanti radio a cikin al'umma mai haɗa shirye-shirye kan mita 94.7 zanguna FM a kowane mako karfe 4 na wannan rana ta Laraba. Tare da ni Munir Lawan Albacirawi da nake jagoranta gabatar da shirin a kowane mako, inda muke kasancewa da ambasada Bin Malik da Inta Wagasa a cikin shirin domin ci gaba da dorawa akan batutuwan da ke da alaka da kamfanin Ja Lifestyle. To da ikon Allah a wannan makon ma Allah ya bawa ambasada damar shigowa, inda za mu kasance da shi na tsawon sa'a guda. Ambasada, assalamu da masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da fatan mun yi na lafiya. Alhamdulillah, insha Allah. To ambasada, kamar yadda muka saba a kowane mako dai har yanzu, kamar yadda muka saba babu fashi. Shin faɗan mu ta farko shine mutum taba mu ji halin da maza take ciki. Shin mazan nan kun shike ta kamar da kuke fata, wanda mutane suka ce ba su taba ganin waɗanda suke fatan a ce wai mazan su ta tafi ba, sai Ja Lifestyles. Me ake ciki da gane da maza a gaba farko? Ta ni yanzu naga kamar mutane ba sa son maza ta tafi kuma. Haka ne ma nake samun labari. Tunda wataƙila akwai abubuwan da ba su sani ba a kanta, an ɗan gaya musu. Haka. To kamar yanzu ba a so ta tafi. A makon da ya gabata ai kayi baje kolin dukkanin falaloli da maza take tare da su. Kuma da ma so muka yi ma sai ta tafi za mu faɗa. A ce wayo wayo kenan. To yanzu dai ga shi mun faɗa. Eh. Wanda suke so da ta tafi ba sa so ta tafi, kuma lokacin tafiya ta yayi. Ah, lokacin yayi? Ah, kware kuwa. Sauran kiras kenan. Lalle lokacin tafiya ta yayi. To mun haka sai mutane wanda suke murna su murna ta tafi. Wanda ba sa so ta tafi su kokari su taking advantage. Si amfani da damar ko? Haka. Si amfani da wannan damar don su ga sirri bace abin kafin ta tafi. Na'am. To a cikin dori da batu na ita maza, batu ne na mutane ke ta fatan su yi register, wato wannan PB din na verification, da kuma batu na siyan packages, wanda anan falalolin take anan duka wata bukata da ake da ita na rashin tafiyar maza. To amma mai girma ambasada, har yanzu al'umma na kokawa da tsarin biyan, don haka suka ce a tuntuɓa ambasada. Ina labarin banki na Ja Lifestyle suka buɗe asusu da shi. Bankin Najeriya kenan? Da aika ce mutane kowa zai iya transfer. Haka. Gaskiya akwai update akai. Me kenan? Bankin na Najeriya tare da cewar akwai wani abu, wato abin yana ɗore min kai. Mu ƴan Najeriya mu kaɗai ne muke da wata matsala ta abin da ya shafi cuta ko wani abu. Yanzu rahoton da suke ba mu, an samu mutane da yawa sun tuttura da wannan receipt na payment, sun tura da PEP da yawa. Receipt ɗin payment da ake cewa, wato sun ƙirƙira kenan, sun tsara shi. To sun ƙirƙira na ƙarya an tuttura.
kuma duk an kakkama su wai Bature kai kana baki kirin kalata Bature za ka yi wa wayo kamanta da shi ma harkan nan ma duk ma yau ta na manhajar nan da shi ya kawo maka amma za ka yi masa wayo so amma ai ka sa username ɗinka ko haka kana so